gyara gaba, gyara. Al'ummar Hausawa mazauna Turai a yanzu sun yi sambarka saboda yadda suke karuwa a nahiyar. Karkashin jagorancin sarkin Hausawan Turai Alhaji Siraja Jankado, a yanzu al'ummar Hausawa na alfahari da fada wacce ke birnin Paris. Kuma abin na ƙara bunƙasa saboda sarkin Hausawan ya naɗa sabbin hakimai na birane daban-daban a cikin makon da ya wuce. Alhamdulillahi, naɗin hakimai a yau na da muhimmanci matuƙa saboda taimakawa wajen inganta wannan masarauta da kuma bunƙasa al'adunmu a ƙasashen turai. Muna buƙatar gudunmawa daga kowane ɓangare na al'ummanmu da suke zaune a ƙasashen turai. A yau mai martaba sarkin turai na Hausawa ya naɗa hakimai har guda 8, abin da ke nuna cewa wannan masarauta ta Hausawa a nan turai tana ƙara bunƙasa, tana ƙara haɓaka. Daga cikin waɗanda aka naɗa har da hakimin birnin London kuma marafan Hausawan Turai, wanda ya buƙaci iyaye su kula da 'ya'yansu. Ɗaya zan yi ma iyayen yara da abin da muke fama da shi ya wuce ƙarfin Hausawa kawai. Duk baƙaƙe da muke zaune 'yan Najeriya, 'yan Ghana, 'yan Sierra Leone da ire-irenmu, irin matsala da muke fama da shi na 'ya'ya da muka haifa a Turai. To wannan ne zan yi kira ga iyaye, don Allah mu ƙara haƙuri ko mu sa idanu kan 'ya'yanmu, mu kula da al'amarin 'ya'yanmu. Gaishe ka falaki, gyara kimtsi da kyau, falaki a zauna ta hannun hagu. Birnin Manchester ma ya samu wakilci a majalisar masarautar Hausawa a Turai, inda aka baiwa Dr. Usman Tijjani Shehu mukamin ɗan Isa. Kamar yadda ka sani, kusan alaƙa da al'umma muna yi yau da kullum, kuma insha Allahu wannan mukami da aka bani zan yi amfani da wannan dama domin jawo hankulan 'yan uwana Hausawa. Sauran waɗanda aka naɗa ɗin su ne Ɗanburan da Falaki da Shamaki da Kacalla da kuma Sallama. Mutane daga biranen Turai da dama sun halarci bikin, inda kowa ya ci ya ƙoshi. A lokacin bikin dai mata ma ba a bar su a baya ba, saboda shahararriyar mawaƙiyar nan ta ƙasar Hausa Fati Nijar ta samu mukamin gimbiyar mawaƙan Hausawan Turai, kuma nan take ta soma aikinta gadan-gadan. Aliyu Abdullahi Tanko, sashen Hausa na BBC daga Paris a Faransa.